mu akwai waɗanda sukan yi wasu abubuwa ma a karatuttuka don su samu followers. Me zan yi idan na zo ina karatu a ga mutum 1000 suna kallo na? To wani zai yi kokarin ya ga ya sabawa ko ya sabawa al'umma, an yi gaba zai yamma ya dinga zuwa da bakin abubuwa saboda yi suna, ko kuma wani ya ɗauki tafarkin zage-zage kullum in ya zo ya zauna. To su kuma ɗabi'ar mutane gauga, yawancin gama garin mutane sun fi sha'awa inda ake zagi. Nan karatun da za mu zauna a ce in muka zauna za mu ɗauko malam wani mu zage shi tas, mu koma kan wani, to yin sai ka ko'ina ƙasar nan labari ya je. Saboda yawanci ba duka mutane ba, yawanci gama garin mutane wanda ya fi birge su sai a yi ta ya tanakalun, ko kuma malami mai da kanshi ɗan komedi ko ya zo ya zauna ya ta abin da za a yi dariya. To duk irin waɗannan abubuwa ne masu haɗarin gaske ga ɗalibin ilimi da mai da'awa, domin abubuwa ne da za su iya shafar ikhlasinka. Saboda idan har mutum ya kai yana yi da manufar dan ajini dan a ganni, to aiki ya lalace. Ranar tashi alkiyama ko da aiki ne mai kyau, in ya je lahira ba zai samu lada a wurin Allah ba. To wannan magabacin idan ya zo ya ga halkar shi an cika sai ya gudu, ce yana jin tsoro kada ya zama shuhura. Ya mutu yana cikin azumi a shekara ta 103. Mutum ne mai daraja mai kima, Khalid ibn Ma'dan. Shi ya ji hadisin daga al-Miqdam